To fa a yanzu haka dai za a iya cewa wani sabon cece-kuce ya barke tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata a yanzu wato Abdulaziz Yari da kuma gwamnan jihar mai ci Dauda Lawan Dare kan batun matsalar tsaro a jihar. Lamarin da ya samo asali ne bayan bullar wata sanarwa daga bangaren sanata Abdulaziz Yari inda ya yi kira ga gwamnan jihar Dauda Lawan kan ya mayar da hankali wajen magance matsalar tsaro da ya saba cewa ga ta yayi a wajen Bello Matawalle, sai dai da alama hakan bai yi wa bangaren gwamna Dauda Lawal daɗi ba, inda har jam'iyyarsa ta PDP da ke mulki a jihar ta ce Bello Matawalle ya kamata a bawa wannan shawarar ba shi ba. Cikin wata sanarwar Abdulaziz Yari ya gargaɗi gwamna Lawan akan ya dakata da yin kalaman da ba su kamata akan ministan tsaron Najeriya ba wato Matawalle. Sanarwar da tsohon gwamna ta ce a maimakon haka ya kamata gwamna mai ci ya mayar da hankali wajen ci gaban al'ummar jihar, musamman ma samar da hanyoyi da za a magance matsalar tsaron da ta'addabi jihar. Cikin sanarwar sanata Yari ya ce ita wannan matsala ta tsaro dukkan gwamnonin da suka gabace shi ciki har da Matawalle da shi kansa gwamnan na yanzu kowa ya yi fama da ita, sannan kuma dukkan su sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen magance ta. Sai dai a martanin jam'iyya mai mulkin jihar ta Zamfara wato PDP ta ce sanata Yari ya bar jaki ne yana bugun tanki. Shugaban jam'iyyar PDP a Zamfara Dr. Jamilu Jibo Magayaki ya shaida wa BBC cewa ministan tsaro Bello Matawalle ya kamata a ce an ba wa wannan shawara ba su Dauda Lawal ba. Sannan ya ce mu abin da muka yi tsammanin daga wajen sanata Yari shine ya ƙara ƙarfafa wa gwamna mai ci gwiwa kan badakalar da ake zargin minista Matawalle ya aikata a lokacin da yake mulki, shin gaskiya ce ko kuma ƙarya. Bayan haka kuma muna zaton su tsoffin gwamnonin Zamfara za su goya masa baya ta yadda za a haɗa ƙarfi wajen magance matsalar tsaro da kuma ciyar da jihar Zamfara gaba. To sai dai kuma jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara ta ce gwamna Dare baya ɗaukar shawara kwata-kwata. Sakataren jam'iyyar ta APC Yusuf Idris ya shaida wa jaridar BBC cewa gwamna Lawal baya son ana bashi shawara. Yanzu Abdulaziz Yari shawara ɗaya ya bashi amma ya sa sai zaginsa ake, sannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba Matawalle ya sha nemansa kan a zauna a nemo hanyar samar da tsaro a Zamfara amma ya ƙi zuwa. Sai dai duk da wannan cece kuce da ke ci gaba da kasancewa tsakanin gwamnan jihar mai ci da kuma tsofaffin gwamnonin wato sanata Abdulaziz Yari da ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle, har yanzu abin da talakawan ƙasar ke fata shine ganin an kawar da matsalar tsaron da suke fama da shi tsawon shekara da shekaru. Fatan 'yan jihar dai a daina wannan cece kucen, a haɗa kai a ceto jihar Zamfara kamar yadda suke cewa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu, shin tsakanin Dauda Lawan da Abdulaziz Yari da kuma Bello Matawalle wa kuke ganin yana da laifi kan matsalar tsaro a jihar Zamfara? Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.